Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama, ba a tawassuli da Muhammadu aika mun kafa ba a tsira ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama, a garin Zaga ba a tawassuli da Muhammadu aika mun kafa ba a tsira ba. a farko zan fara da wanda ya yo Senegal ciki yayi Dakar a ƙasar Najeriya, Zaga yayi muna Shehu Abubakar, waliyin nan da shi ke ba mu zuma mu aji sukar, ta zame muna warrakar lafiya ta jiki da ruhi, mai ciwo yayi lafiya bai suma ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama, a garin Zaga ba tawassuli da Muhammadu aika mun kafa ba a tsira ba. kai tsira ilahu ga wanda aiko yayi kira, mai fasundunan ko faru idan suka gagara, masu yi wa gumaka bautan nan yan yaudara, a yakin haibara ya karya su ya ruguza duka tun jiya sun mace ba su kwana ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama, a garin Zaga ba tawassuli da Muhammadu aika mun kafa ba a tsira ba. sarkin auliya Shehu Ahmadu mai tijjaniya, da Shanjilani mai babban hadara ta ilahiya, ban sa gausu zamani da waliyai ke yi wa jiniya, an san shi a duniya bai da tafakkuri gausu inda ya ba hidima ga al'ummar ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama, a garin Zaga ba tawassuli da Muhammadu aika mun kafa ba a tsira bari ba. mu yi roƙon ilahu tabaraka Allah mai sama, salatul fatihi da jauhara mu yi yanzu da anjima, hadayar mu ga Shehu Rabi'u Allah daɗa masa rahama, jikan Fatima ya bar mu a zahiri, batini kuwa Aisha Rabi'u bai kaura ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama, a garin Zaga ba tawassuli da Muhammadu aika mun kafa ba a tsira na ba. leka studio a bayatu na shayi na zuba, ban kawo su tun asuba ba garin Zaga raba, rana ta faɗi tuntuni an gama sallan magriba, sidi na shiga jazzaba, sai ku yi min afuwa da aziya ta ban zo da yi ta da safe ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama, a garin Zaga ba tawassuli da Muhammadu aika mun kafa ba a tsira ba. nakan tuna yadda Shehu yakan yi shiri ran Juma'a, gwanin iya sujjada Shehu kwaire gwanin iya raka'a, mukan ga biyan bukatu in har ya muna addu'a, godiya ku jama'a, ban ga abin da za ya yi min burki ya hana ni in masa take ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama, a garin Zaga ba tawassuli da Muhammadu aika mun kafa ba a tsira ba. baki ko yan gari Shehu kan ce kowa na wani, duk almajiransa gaba ɗaya babba da ƙanƙane, ba ɓacin rai a tare da su maganar mu da gaske ne, don hana kuka ne. Shehu Abubakar ya hana su zubar kwallon ido ba su kuka ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama, a garin Zaga ba tawassuli da Muhammadu aika mun kafa ba a tsira ba. koyi da halin ma'aiki su suka sa shi ya ɗaukaka, idan ka je ka zauna hiran annabi zai maka, in za ka wuce yakan miƙe rakiya ce zai maka,
bari ku kwanton haka. Na je da yawa gaban shaihi kuma na ga hakan gaban ba ku kage ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama. Na garin Zaga da wasuli da Muhammadu ai kamun kafa ba a tsira ba. akwai wasu masu yin sihiri, wasu na kandun baka. Addu'ar shiriya da shehu ya yi musu sai suka ɗaukaka. Sun ɗau lazumi da wazifa sai suka haskaka. Sun kusa hallaka a can da tekun Iblis suka fada, shehu ya fidda su ba su mutu ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama. Na garin Zaga da wasuli da Muhammadu ai kamun kafa ba a tsira san ba. ba tsanani ɗabi'un shehu akwai su da mallaha. Ko a cikin gida ga iyalai shehu yana raha. Mai koyi ne da Shak Ibrahim namu na kaulaha. An san shi jaha-jaha, shi yasa sharhin shiki da wuya mun gane ta yadda zan fasara shi ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama. Na garin Zaga da wasuli da Muhammadu ai kamun kafa ba a tsira ba. addu'ar da yake wa yara da rana walau da farin wata. Hasken shari'a suke samu da yawa sun barfata. Kaunar manzo da son zikiri tuni can suka karkata. Miyatti inji minannata, sakin fuskar shigun yara ba su daina rawar su ta da tsalle ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama. Na garin Zaga da wasuli da Muhammadu ai kamun kafa ba a tsira shehu ba. mai zikiri na Allah da lafiya ko ciyo. Muryar shi idan ka ji da makar ansa a studio. Ga muridai na ta yin rekodin a waya wasu rediyo. Shabbar Rahama ya kwaikwayo, shi kaɗai ke zikirin bai damu ya ce maguda cikin su ta yani ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama. Na garin Zaga da wasuli da Muhammadu ai kamun kafa ba a tsira ba. taro in har na annabi ne ka kira shi zuwa yake. Kuma yayi hidima ta ji da gani har mamaki ake. Lamari in babu annabi ran shaihi ɓaci yake. Zai koma tsallake don baya taharruki in ba ga Muhammadu mambaɓin yarfani ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama. Na garin Zaga da wasuli da Muhammadu ai kamun kafa ba a tsira ba. maganar kyauta ko al'amarin shi akwai ban al'ajar. A cikin azumi da mauludi ko a watan Rajab. Hadaya ko mai yawanta da an kawo yayi halin nujab. Sai ya ce a raba wajab, za ya raba ta ne doka ba zai ce ya aje na gobe da safe ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama. Na garin Zaga da wasuli da Muhammadu ai kamun kafa ba a tsira ba. irin hidimar shi ke sa mai rauni tuna lahira. Ko addu'a yake ko sallah in yayi kabbara. Ko natsuwan zama a wazifa farkon jauhara. Mai babban da'ira ni bai yiwuwa na ga zakirin shehu ban tuna yan Kano da Kaduna ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama. Na garin Zaga da wasuli da Muhammadu ai kamun kafa ba a tsira ba. waɗanda suke husuma har da faɗa da munaƙisu. Shehu Abubakar zai sulhunta su ya ce musu. Akwai fadala idan kuka haƙura duk kuka bar musu. Nan take ya ce musu babu sakamakon da Allah zai muku in ba jannatan wa harira ba. Shehu Abubakar rabbana ka daɗa masa rahama.
garin zaga. da wasu ne da Muhammadu ai kamun kafa ba a tsira ba. Na ji wa'yanda duk suka zauna gun mai kyan naɗi, Da garin zaga, sun sha ilmu sun kokoshi suna kyautar suɗi. da garin zaga, Masu yawan rabo sun ɗauke zuma sun bar maɗi, da garin na zaga, ji su suna faɗi. da garin zaga. Babu abin da yau ya rage in ba mu fishe hukwai Abubakar rabana ka daɗa masa rahama, ba a tawassuli da Muhammadu aika mun kafa ba a tsira ba. Shehu Abubakar rabana ka daɗa masa rahama,